Yo, yaran Bahaushe ne. Babu komi nan, babu komi matan. Babu komi nan, babu komi can, wane nan. Ya nana, ya ne zami da su gane. Na nana, ya ne za su da su sama. Ana so a fahimtar da su rayuwa cin kai. Ana so a nuna su ba su san ganewa. Rayuwa ce girman kai bayan yaro ma. Rayuwa ce girman kai da ka sauke ma. Gangarsa ina yi kana yi, wancan ma wai yana yi. Kana yi muna yi, rayuwa ai wai mutane. Abun guda ne ma, abun lissafi ma guda ne ma. Abun lissafi ce na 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 na. Zance zance ne, zance da duba. Yaran Bahaushe. Gayuna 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 mun zamna. Gayuna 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 ma sun sake. Sun san mene rayuwa, dole ne tashi nema da kanka. Dema dema na dema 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 ma. Dema dema dena zaman banza, zaman banza ba kyawo ma. Bari ba ma kyawo ma. Bari ba ma. Na san mai kyawo, ni ma na so mai kyawo. Rayuwa na zama mai kyawo, dan mene zan samu mai kyawo. Dole ne zan sake, yanayi mun canza. Rayuwa ma ɗai ne, komi ma wallo ba. Wallo ayo, yaran Bahaushe ne. Ace tu connais le code, c'est la RN code.